Ina yani? Hello, yayo. Lafiya kalau ina wallahi kin san me yasa na kira ki ne? Kuna ta samun waya? A'a ku samu mota ta ya kuke ne? Ni ma fa ina son je Abuja nan samu wannan abun ko zan samu. Ba. Za ki iya bayar ta baya? Ban gane ba. Faka. In kin shirya ta baya sai ki gaya mu. Ba wani hanya sai wannan? Babu. Sai shi. I don't think so ni zan iya wannan abun gaskiya, amma gaskiya ina son mota da waya. Shi kaɗai ne the only way. Yayin ke kawata ku ji daɗin ku, ni ma zan zo Abuja kwana zan sauka gidanki. Ba damuwa sai kin zo. Thank you, ku ji daɗin ku kuna more Abuja. Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, da fata kowa tashi lafiya. Kun ji ana inda wata take kiran kawarta wanda take Abuja, inda suke samun mota, waya da wayansu abubuwa, gidaje da sauransu. Shine take tambayanta akan ita ma tana so ta zo ta samu wannan abubuwan da ake bayarwa, shine take gaya mata ko sai dai za ta yi bayarwa ta baya. To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk mutum da zai ma kyauta in ba zai maka kawai ba sai ya dubo nan ba a jikinka, to gaskiya kan akwai matsala. Mutum sai ma kyauta maka kawai dan Allah dan Annabi shine yafi. Su ma wani mutane da suke wani abun Allah shirye su. Yawwa, duk wanda ya kana bidiyon ya danna mana subscribe ya yi sharing. Mun gode.